ko breakfast baka zauna kai ya ishe la wai kin manta da abincin da muka gama ci yanzu kaga cikin ka ko dagowa bai ba bai wai sai ciki na dago shi yadda kana shi da na ci abinci Fa'izata ai mun yi fice ne saboda masoya ne akan ki an dake ni makiya sun zage ni wasu ko kallon raini to sai ki gane ni san ki nake daily wata ran kin zama family na san kin haɗu totally irin na ji daɗi sosai tunda Allah ya haɗa da ki in bala'in dukan zuciyata ne nake so mara mutuntuwa abin ni faɗan fim ne ko kin manta ni kar ki damu ba ki da wani matsala ai duk duniya ne ba wanda nake so sama da ai shi yasa nake ji da ke daga kefa ba ƙari ayyo Allah daɗi muna yara ake zama mana su zancen lela mu janu da aka dauko soyayya tiryan har hotonsa ta shanye a shayi a ruwan shayi saboda tsaba ƙarya ta soyayya kuma ba su ba aka zo aka yi barambara shi ya mutu ita ta mutu kaga ba a yi amfani soyayyar ba to abinda nake ga muku yaran zamani sai ku tsaya wai ku wai lallai sai kun yi soyayya to ƙarya ce soyayya so ƙarya ne ake idan ka kira waya ba daga ba ya kamata a ce kai shi kokari ba jariri fa kai to kai waye ni dinki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kin tabbata zaki rike min amana na tabbata ka munafiki mayaudari ƙarya aka yi ba kai yaudaran ba makafiratin azzalumatin jarabatin masifatin kai karshe ta kusa zama bazawaratin mu wannan abu ya bata mu da shine dalilin da yasa na kira ki na ga ƙarya ne yana irin wa'ina abubuwa ne saboda yana ganin kamar soyayya ba gaskiya bace ƙarya ne so ƙarya ne babu shi wai na soyayya ƙarya ce so da ka gani ƙarya ne kashe ka ba komai ba mai aguri na ranar Friday a ranar Friday zan yanka ka ya suna ka suna na mudi amma ana kira wani soni da ramin dara ya ci uwarsa ko ba gaba ba ma ka gaba ba abin da zan yi kuka baka share mun hawaye na ba a bare kuwa to su nake yata ba zan bata kowa ba sai wanda zan huta zuri'ata da duk dangi na zan huta yata kulli daya ina ji ta ita a rayuwata dan haka ka naɗa kayan ka je ka yi gaba naji tun gudu girma da arziki in ba haka ba ranar ma 10,000 ya bani na kunzige kuɗi na 10,000 zan so mana kayan abinci kai na ka zube wallahi a hanyar kasuwa ne ba za ka iya rage mana asara ba ne abin da yasa kika zauna kenan sai kuna ta kin zauna kin yi faɗi kamar kuɗin cizo kuna ta cinye wa yaro kuɗi kin gama abin da riyawar yaro ya tsinci hakori gashi yaro ya mutu yau kana ta fruit wallahi sai ku ba ki kama ta mutu ta yanzu ko zo hannu ni magana yanzu ba ta hannuna na tura police wani abin da zan iya yanzu so ƙarya ne so ƙarya ne ake gashi kai kuma yanzu za ka tafi kai mota tana nan to ba zai rabu da ita ba sarka na fi karfin kara ta kanni tana son shi yana son ta aka daura aure ni a ga mu iskanci jama'a assalamu alaikum na zo da kaina bayan yara sun yi nasu maganganun da shauransu aka zo aka same ni to ni ma gashi na zo wallahi ina farin ciki akan wannan YouTube din da za ku shiga ku yi kallon wasu abubuwa sufuri iri-iri akan wannan fim da ake ciki don wannan fim din dan shi na taso tun yau kwana 3 ake mana magana wannan fim na zo wani fim ne mai suna so ƙarya ne to amma na kwakwalo a kan shekaru na ce ƙarya ne suka ce a gaskiya na ce ƙarya ne
Shaura magana ku da kanku za ku zo ku kalli yadda fim ɗin har ya zama ƙarya ne, amma ba fa a wani guri za ku gani ba, sai kun duba YouTube mai sunan Sabilis Shifa. Kamfani ne wasu abubuwa suna ciki kai sai ka zo da kanka kai kalli wannan fim ɗin da kai da ke da ku duka ku zo ku kalli wannan YouTube ɗin, za ku ba da mamaki, za ku san abin da faɗa gaskiya ne.